matasa ku ne kashin doron bayan tafiyan kowane irin tafiya. Wallahi billahi ku daga idanunku a kayan kowane fasiki da yanzu ne zai zo ya ba ku shinkafa, ko yanzu ne zai zo ya ba ku biyar ko uku ko goma idan ya zo na miƙawa ku ansa. Amma wallahi kan ku tashi a layin wanda hannunsa zai je ya dambala masa. Dukkansu kusan su bance gaba ɗaya ba, kusan gaba ɗayansu kaɗan ne daga cikinsu masu nufin Allah. Mu ɗin nan mu ne ya kamata mu canja siyasa, mutum ya zo na ta maka muzurai, yana ta ɓata wani rai, ya zuzzuba shinkafa mudu biyar a cikin buhu, ya yi hotonsa ko mudu goma, ya yi hotonsa, ya zo yana rabawa, ya ce a sa kamara. Shi mai tausayin talakawa ne, duk buhun fa bai bi guda dubu ba, in ma ya yi kenan ko ɗari. Ya zo an shirya wa 'yansu mutanen da da fara. Kai kuma saboda bakin jahilci da rashin sanin matsayin kamata a addinin da kake ciki, da rashin matsayin ubangijin da ya halicce ka, kana nan kana ta ƙara ingizawa. Ai wanan nan su ne a koyi halinsu, su ne masu taimakon kaza, su ne wanda suke jin tsayin talakawa, su ne